duk mutumin da ya rike wannan addu'ar, duk wanda ya rike wannan addu'ar, to insha Allah fitina in ta zo haka za ta bar shi, ba za ta raba shi da imani ba da izinin Allah. Manzon Allah ya karantar da sahabbai na farko, su ne waɗanda suka samu wahala a zaman Makka, kafiran Makka suka dinga cutar da su, wanda ya zo cikin sallah. Ka duba rayuwar Ammar bin Yasir har aka kai lokacin da manzon Allah ya rasu. Bayan rayuwar manzon Allah ya zama to Ammar bin Yasir babu sallar da zai yi ba tare da yayi wannan addu'a ba. Ammar bin Yasir duk sallar da zai yi sai yayi wannan addu'a, saboda fitina alƙawarin Allah ne, kuma fitinan nan tana iya raba mutum da imani. Allah ka tsare mu. To saboda haka idan aka samu addu'a daga bakin manzon Allah, a ya kamata wannan addu'ar musulmi ya koye ta, ya rike ta, ya haddace ta, ya dinga yin ta, saboda duk sa'ilin da fitina ta zo ta bashi da imaninsa. Wannan addu'ar ita ce, Allahumma inni as'aluka bi ilmika al-ghaiba wa qudratika ala al-khalqi ahyini idha kanat al-hayatu khayran li وتوفني إذا كانت الوفاة خيرا لي وأسألك خشيتك في الغيب والشهادة وأسألك كلمة الحق في الغضب والرضا وأسألك القصد في الفقر والغنى وأسألك نعيما لا ينفد وأسألك قرة عين لا تنقطع وأسألك الرضا بعد القضاء وأسألك برد العيش بعد الموت وأسألك لذة النظر إلى وجهك وأسألك الشوق إلى لقائك في غير ضراء مضرة ولا فتنة مضلة اللهم زينا بزينة الإيمان وجعلنا هداة مهتدين. وأنا حديث يا إنجنتا